Kai kwashe? So ga. An ce mana yarinyar nan. A ga wani mutsu take mana a gurin nan. Kai! Ko kina bukatar wani abu ne? Wannan Allah suwaye ku. Ina ruwan ke tambaya mai suwaye? Mu kanmu ba mu san ko suwaye ba mu. Abinda muka sani kawai an samu ne mu kawo ki. Kuma mun gama aikin mu kawai. Hello? Kawai ka bari sai mun haɗu ne. To Aradu Allah yana cikin gidan gona. Oke kana gidan gona? To shi kenan zan zo. Ka san da su duka za mu haɗu mu zo. Na ce ina cikin gidan gona yanzu haka. To Aradu Allah dai ni kaɗai ne. Kawai ka jo kawai. Aradu Allah baka da mutunci. Ai na ji labarin an sheka kashe Habu. Yawwa. Kar ka damu insha Allah. Za mu zo. To ka jo, Aradun Allah ka jo ina son ganin ka. An dambo ni Aradun Allah baka da mutunci Aradun Allah. Ashe a cikin gari ka dinga rashin mutunci? To si kenan to madalla. To amma dai kai rashin mutunci Aradun Allah. To ka jo. Ka jo ina cikin bayan gari can cikin bayan gari ka jo ina jiran ka to shi kenan amma ku bai mutunci a radio Allah a sai akan mashe ya kashe mutum to shi kenan ya jo Ba abinci a gidan nan fa. Kuma gaskiya ne fa kwashe. Amma yarinyar nan fati ya ce za a samu mata wani abu ta taba a samu mata a je a samu mata kawai. Hayya, Oga ya ce mu jira shi a wurin nan fa har yanzu kuma mu gan shi ba. Kuma kai ya ce zai kawo maka wani kawa ka aje ba. yayi yanzu bai zama dai Inda bayan nan ba kula ba, ka tafi ka ga ma'aikata, wai ka kiyaye. Sannan ka samu malaba, in ta bada kana ciki, ba ruwa na don ka sani. Kana ji ko? Oga Yawwa. kai da ko kuma kun san ɗan fulani yana jiran mu. Uban daban irin shi ya shigo. Uban daban da ya tawo kutar watse. Uban daba. Boss, say boss, say boss, say Idan ce ba abinci a gidan nan ko? Ga ba abinci a gidan nan.